Turka shi kasantuwar 'yan ta'adda a wani jeji da yake Zamfara. Harkar rashin tsaro a ƙasar nan dai abu ne wanda aka iya cewa ya zama ruwan dare a ko'ina da ke addabar al'umma da suke mazauna yankuna daban-daban a arewacin ƙasar, inda aka iya samun sace-sace, harbe-harbe, kashe-kashe da tara hanya a titina ko kuma mu ce har gida. Kawo yanzu dai gwamnati na iya bakin kokarinta domin samarwa da al'ummar tsaro, sai dai abin ya ci tura duba da yadda 'yan ta'addan suke ƙara kamari da ƙarin ƙarfi, inda wasu garuruwa daga cikin yankunan na arewa suke fuskanta kamar su Zamfara, Kaduna, Sokoto da dai sauransu. Duba da yanayin taɓarɓarewar ta tsaro, gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan al'amarin a yankunan, amma sai dai ana samun cewar ko kuma mu ce ana samun labarai inda ake samun su 'yan ta'addan suna haɗa ƙungiyoyi ne ko mu ce rukunai a junansu, inda za su ƙarfafa wa junansu taimako, sai dai ana samun nasarori wajen kakkaɓe su daga jejijjikan da suke ɓoya da kuma makwantansu. Wannan shine a takaice ga abin da ke wakana a yankunan na arewa. Mai sauraro, ka ji ƙarshen labarin namu kenan. Muna roƙonka da idan wannan ne karanka na farko a wannan tasha da ka danna mana ƙararrawar sanarwa don kasancewa da mu koyaushe. Mun gode. Thank you.